shan minti kenan da kika yi a haɗa kika sha mintin? Baki san yadda ake shan mintin ba har kika bari ciki ya zauna a jikinki. Ki ta ce min shan minti. Ga ciki nan ya zauna a jikinki. Ba abin da zan miki wallahi abin da zan gaya miki ni daga yau ma ba ni ba ke kawai ki tashi ki fita daga gidan nan abin da zan iya gaya miki kenan. Dan Allah dan annabi ki taimaka min dan Allah. Yanzu asiri na yato da ban san yadda zan yi ba dan Allah ki taimaka min. Kin ga taimako ɗaya kawai zan miki. Zan haɗa ki da Dr. Sadiq kawai ki je. Ya san yadda zai miki amma ni ba san yadda zan yi da ke ba. Kar ki ƙara dawa inda nake. Sadiq din ya haƙuri dan Allah taimaka min. Wallahi asiri na to ni wazi. Komai zan iya rabuwa da shi wanda na mallaka akan daga na sai ban din matsalan nan dan Allah ki taimaka min. Kin san asirin ki zai tonu? Kika je kika tona magan kika ruka ce mun shan minti kika zo kika zauna? Yanzu ga minti kuma sanin ki zo ki dame ni ki saka lambar shi in baki. 080 31 32 39 44. Na saka. Shikenan nagode. Dr. Sadiq, yawa, akwai wata sabuwar kwastoma gashi nan na turo ma ita. Sabuwa ce don bata san komai akan harkar nan ba. Yawa, da yan kudade ma a hannunta ina son ka duba ta dai. Na ba ta nan baka. Yawa, to na gode. Sai an jima. Tabbas, na so maganewa. Duniya zancen banza ce. Hello, doctor. Gashi har tsawon awa biyun kuma shiru nake ji har yanzu ban haife shi ba. Abin da yake cikin nake kokarin barin duniya. Doctor dan Allah ka taimaka min. No, kin fiye raki. Wato jininki ne yake da ƙarfi shi yasa. Na shiga uku dan Allah ka taimaka min. To. Shikenan to. Na ji. Thank you. Wannan kazanta ake wannan kazanta ta gida ce. Wato ina tausayi matuƙa wallahi sosai kuma wallahi wata nake tausayi ba. Ina tausayin wannan bawan Allah